zana baki labarina, zana baki labarina, labarina. Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar bida cikin al'umma. Ba dan halina ba, ba dan baki man alfarma, ki san magatan maraici na in baki labarina, zana baki labarina, labarina. Da Allah ba zan gan shi ba dai ko? Asami? You are his